Jama'a assalamu alaikum, sunana Nura Tasiu. A kokarin da muke yi a wannan tasha tamu ta wayar da kan mutane sinadarai da yanda suke da illa a cikin rayuwar mu kuma suke da illa akan muhalli, amma kuma rayuwa da su ya zama dole. A yau ma mun zo zamu bayani akan sinadaran da ake cewa hazardous chemicals. Hazardous chemicals suna da matukar hadari ga rayuwar dan adam. Saboda haka ne masu kirkirar waɗannan ko kuma masu samar da waɗannan sinadarai suka yi musu alamomi wanda idan ka gani zaka san yadda zaka kiyaye amfani da su. Na farko akwai wanda ake cewa corrosive. Waɗannan corrosive su kuma suna iya dagargaza duk abin da suka ci karo da shi, ko na fata ko na wani abu wanda ya kama da haka, na kashi ko na wani abu. Idan ka ga alama bai kama da wannan, wato explosive kenan. Shi wannan sinadari yana iya kamawa da wuta kamar bomb, ko yana iya tashi kamar bomb. Saboda haka idan ya samu damar tashi zai tashi, don haka sai a yi hankali wajen amfani da wannan. Na gaba shine wanda ake cewa toxic. Idan ka ga sinadarai ya zo da wannan alama kamar haka, to ya nuna cewa wannan sinadari yana kunshe da abin da ake cewa toxic. Wato yana da illatarwa sosai, guba ce, yana iya lalata shi ma duk abin da ya ci karo da shi. Don haka sai a kiyaye wajen amfani da wannan. Sai kuma na gaba wanda shine na ƙarshe, wanda ake cewa kamar flammable chemicals. Shi kuma yana iya kamawa da wuta idan yanayin kamawa da wuta ya samu. Wannan abun ana iya ganin wannan alama a jikin tankokin mai wanda suke ɗaukan man fetur daga guri zuwa guri, ko kuma a gidajen mai, ko kuma a jikin wasu abubuwa da muke amfani da su a cikin gidajenmu yau da gobe. Assalamu alaikum. A tare mu a bidiyo na gaba domin samun ci gaban waɗannan abubuwa da yanda za a kare kai daga illolinsu.